in kuka duba daga nan kasa za ku ga duk tron din da na ta withdraw ne ina ta shigowa da shi. Da ba na tron ko guda daya, amma yanayin yadda nake withdraw kullun za ku ga shi nan har na tara tron guda 89.21. wannan website Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka wato Abdul KIMEEYA TV. A wannan sabon bidiyon namu ne kamar da kuka ta ce nan bidiyon mu ne zai koyarwa akan yadda mutum zai rika samun tron sannan kuma ya rika yin withdrawing dinsa. Kamar yadda kuka sani a bidiyon mu na baya wanda suke bibiye da wannan channel din mai albarka sun sani cewa na kawo musu wani bidiyo yadda mutum zai rika samun tron har guda 800 wanda adadin sa a kudin Najeriya ya kai kimanin naira 25,000. Kai tsaye bari mu fara bidiyon. Kamar yadda kuka ta cikin wannan bidiyon mu ne yau shine yadda mutum zai rika samun tron ba tare da ya referral din wani ba kuma ya gayyaci wani. Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu shiga gundarin bidiyon zan so in ga maka cewa na ajiye maka link na wannan application a description na wannan bidiyo ko kuma in ce maka link din website a description na video domin ka samu damar da zaka shiga kai register. Ga wanda kuma suka riga da sun yi register domin dama bidiyon namu yau ba zai yi koyarwa ne akan yadda mutum zai register ba, zai koyarwa akan abubuwa guda biyu. Yadda zaka rika withdraw din tron ɗinka zuwa cikin wani bundle application ɗinka, misali kamar Binance, kamar bundle wanda suke cryptocurrency sun riga da sun san cewa akwai tron sannan kuma coin ne wanda zaka iya siya ka siyar shi ka samu kuɗi da shi. Okay, to a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku rika withdraw ɗinsa sannan kuma yadda mutum zai rika tara shi. Kullum zaka zuwa kana tarawa ba tare da ka gayyaci mutum ba, zai na karuwa kuma kullum ta Allah zai karu. Sai dai abinda zan faɗa muku cewa idan mutum ya riga da ya ja sa kuɗin sa a wannan bangaren website din, idan ka je abin ka ya riga da ya bata ko kuma an tsayar da wannan harka ta samu, to wannan is your own risk ne. Saboda dama ita harkar online mutane duk wanda suke bibiye da online sun riga da san cewa harka sai mai risks wanda kuma zaka iya samu zaka iya rasawa. Kai tsaye bar mu shiga wannan bidiyon. Abinda baka gane ba a cikin wannan bidiyon zaka iya zuwa ka je kalli ɗaya bidiyon namu yadda ake rajista da yadda kuma zaka cire kuɗinka da dukkan wasu bayanai da muka samu gudanar a cikin wancan bidiyon. Wani bidiyon ta da wani bangare wani da ya danganci bangaren rajista, kawai yadda za a yi abubuwa guda biyu nan dan faɗa ne. Kai tsaye bari mu fara bidiyon sai ku gani. Da fara abin da zaka yi zaka zo ka shiga cikin link din kamar haka wanda na ce muku na ajiye muku link din a description wannan bidiyo, kai tsaye suka samu damar da zaka shiga. Okay, idan ku da kun duba daga nan wajen sama za ku ga gashi nan adadin tron din da nake da shi ina da kimanin guda 2,797.68. Okay, to yadda za mu yi yanzu bidiyon mu farko dama mun faɗa za mu yi bidiyo akan yadda za ka yi withdraw sannan kuma da yadda za ka rika mining din tron ka rika tara shi a cikin wannan application din. Kamar da wannan aran ta riga da ta taho, to za ku gunda ta nuna gunda aka rubuta trading, sai ka zo ka danna wannan gunda ake trading. Abin da zan nuna muku shine yadda za ka rika ƙara tron ɗinka kullum yana ƙaruwa. Da zarar ka shiga gunnan da aka rubuta trading zaka ga gunnan da aka rubuta view all. Okay, sai ka danna wannan view all din. Da zarar ka danna sai ka dan jira internet ya dan riga da ya sace, zaka ga daga nan wajen ga gun da aka rubuta receipt, sai ka danna wannan receipt din, sai ka daddanna shi iya yanayin da kake so ka daddanna, sai ka daddanna shi kamar haka. Da zarar ka daddanna kamar haka, sai ka dawo cikin website din kamar haka. Da zarar ka dawo sai ka dawo daga nan wajen zakifiya nan zaka ga na nuna maka ga gun da aka rubuta home nan, sai ka dawo home. Da zarar ka dawo home zaka gani idan ka dan recycling din abun zaka ga yanayin tron din da ya karu. Idan ba ku manta ba yadda in nuna muku a farko za ku ga shi nan yanzu tron din ya riga da ya karu, wanda yadda kuke gani kamar yadda na faɗa muku za ku ga da ya karu. Idan kun lura a farko yanayin tron din da muke da shi bai kai adadin wannan tron din yanzu da aka ba mu ba. Yanzu kun ga ya kai kimanin guda 2,200. Okay, ya kai kimanin na 2,225.55 wanda za ku ga da 68 ne. Gashi nan kun ga yanzu za ku ga da ya riga da ya karu. Yadda ake withdraw din shine na nuna muku kamar haka. Kada ku manta yadda za ku yi da kun shigo wajen trading din nan za ku ga gashi nan gun da aka rubuta view all. Okay, idan kun danna view all din nan za ku ga gashi nan daga nan wajen ƙasa gashi nan za ku ga jerin yanayin yawan wanda aka babba gashi nan za ku ga receipt sai ku danna dukkan receipt all din. Okay, kamar yadda na faɗa muku a baya. Sai yanzu abu na biyu da zan nuna muku yadda za ku rika yin withdraw din tron ɗinku bayan kun yi gama yadda za ku rika samun sa kullum kuna mining. Ga gun da aka rubuta withdraw nan sai ka danna gunnan da aka rubuta withdraw. Abin da za ka yi shine za ka tafi cikin wallet address ɗinka ko kuma na wani Binance ko kuma na wani bundle yanayin wanda da kake amfani da shi. Ni da yake ina amfani da wannan bundle ɗin ne, kai tsaye zan shiga ciki sai na je ne searching ɗin tron a ciki.
kamar da kuka gani gashi nan ya riga da ya bude, sai ka zo ka zaɓi Tron a ciki. Okay, ga Tron nan, sai ka ga Tron kamar da kuka ina nuna muku ga Tron, sai ka zo ka danna gunnan da aka rubuta receipt a cikin Tron din da ka shiga. Okay, da zarar ka danna kan Tron ka shiga ka danna receipt, zaka ga daga nan wajen gashi nan gun da aka rubuta maka copy address. Okay, sai ka danna wannan copy address din, daga nan sai ka dawo cikin can gun da kake da Tron din naka, zaka ga gunnan da aka rubuta address. Okay, gunnan da aka rubuta start address, sai ka zo ka danna address din naka kamar haka, sai ku yi pasting din sa. Da zarar ka pasting zaka ga address din naka ya riga ya fito, sai ka zo ka rubuta, sai ka danna gunnan da aka rubuta Ekoto, sai ka danna shi, zaka ga gashi nan ni misali da ke dama na riga da saka ka adadin Tron din yau da zan iya withdraw, gashi nan zaka gani gashi nan 3.86. Okay, zaka ga kullun kai withdraw din 3.86, wanda na musu video a baya sai riga da sun san yadda aka yi har zaka rika samu wannan 3.86 din ka rika withdraw din sa kullun. Idan baka ga bidiyon ba, za ka ajiye muku bidiyon a description na bidiyo, kai sai ka shiga kalli bidiyon yadda ake yin komai da komai har ka zo wannan mataki. Okay, daga nan zaka zo ka sa gashi nan, daga nan wajen kasa zaka sa password ɗinka, sannan zaka sa daga nan sama adadin Tron din da aka baka, zaka yi withdraw din sa kamar da kuke gani gashi na sa 3.86, sannan daga nan kasa ga password ɗina nan wanda na riga na register ya shi lokacin da nake register na sa password din, sai ka zo ka danna wannan confirm kamar haka. Za ku gani gashi nan za ku gani successfully ya riga ya submitin. Idan kun lura za ku gani 0.56 ne, yanzu gashi nan ya koma 0.46. Okay, sai ka dan jira dan lokaci kalilan, sai ka je ka cikin application ɗinka wancan wanda ka je ka yi withdraw din, sai ka koma cikin sa, za ka gani gashi nan Tron ɗinka ya riga da ya depositin a ciki. Okay, bari mu dan duba mu gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan ma suna min notification ta sama, Tron da na turo ya riga da ya shigo. Okay, don so ka shiga cikin Tron din kamar haka, da zarar ka shiga wajen Tron din zaka gani gashi nan ka za su maka notification, gashi nan ka turo Tron, gashi nan just now ka turo Tron, gashi nan zaka gani sun nuna maka kamar yadda kuke gani gashi nan, da ke na riga da na yi hiding din abin ne, amma bari yanzu na bude shi sai ku gani kai tsaye. Gashi nan za ku gani plus 30 plus, za ku ga shi nan plus 3.86 Tron ya riga da ya shigo. In kuka duba daga nan kasa za ku ga duk Tron din da ne ta withdraw ne ina ta shigowa da shi. Da ba na Tron ko guda daya, amma yanayin yadda nake withdraw kullun za ku ga shi nan har na tara Tron guda 89.21. wannan website din gaskiya ana samun kuɗi sosai da shi. Ka dage ka register da wannan website din idan ka register, amma ni magana da zan ma akai shine idan ka sa kuɗin ka ya riga da tafi sun rufe a wannan lokacin, to wannan is your own risk. Dama harkar kasuwanci irin wannan na online an riga da san saiwar risk ne, zai iya kasancewa ko da yaushe su tafi ko kuma su tashi. Duka nan na kama karshen wannan bidiyo. Idan bidiyon nan ya burge ka, sai ka danna mana alamin liking akan wannan bidiyo, wanda ba subscribe din channel din nan ba, idan wannan shine zuwan ka na farko, ina roƙon ka da ka danna mana alamin subscribe, domin ta nan ne YouTube za su rika sanar da kai sabon shirye-shirye na zaran dora, sai ka zaɓa wani. Mun gode da zuwa tashar Abdul KIMEEYA TV. Bi salam.